cewa bahaushe nan kasar Hausa Allah ya tsira shi ba daga wani wuri ba da wani wuri ba. Ai ko watan da ya gabata a Agadas an buga da jaridar Weekly Trust cewa turawa sun yi bincike sun gano wani dabba mai jan ciki wadda gawar ta aka tare yanzu na cikin Niamey ga kasanta ana ganin sun shekara miliyan 100 miliyan 100 wanda masu bincike archaeologists masu nan kasa kuma suka ce babu kasar da makusanciyar alaka da wannan kasar kamar kasar Hausa. Bincike ta shekara 1975 da aka yi a jami'ar Ahmadu Bello Zaria sun nuna Hausa wanda ke Zamfara sun zarce shekara sama ga 100 wurin nan. Kasar Zamfara. Idan haka ne yau rabon mu gaba ɗaya sahabbai shekara na ko ga hijira 1400 nawa. Ka kiran batun labarin wai batun sai da Balarabe ya zo aka to a dan da aka tashi. Wani masani sananne wanda ya kware akan tahuwar Larabawa mai suna Jam Tanje mutumin jami'ar Jamus ne mun samu tattauna da shi mai tsawo a Ingila ya rubuta littafi musamman akan tarihin Bajida ya kare ya wace a cikin gaba ɗaya ya dai aminta akwai al'umma cikin kasar Hausa gaban tahuwan Bajida kuma ya sha shekara 40 yana wannan bincike saboda dai mu dai na bayan gwage za mu bi rawan malaman mu ce dai Bahaushe a bar mu Allah al'amarin sa na Allah ya tsara abin sa nan ya tashi abubuwan da ke zuwa kuma sababbi ne suka riske shi alhamdulillah gabata mala Allah ya saka da hairi to a wanne yanki ne bizzat za a yi cewa daga nan ne Bahaushe ya watsu ya cika farfajar da ake cima ƙasar Hausa ko da a hasashen malamai Allah gafarta malam to malaman mu suna kasa Hausa zuriya idan aka bi tarihi kwarai sai mu gaici malaman tarihi su masu zo mu kiro malaman mu na al'ada a zauna da su abu na farko za mu gani ana ikirarin gobirawa ne asalin Hausawa amma su a tarihinsu na asali gobirawa na kakanninsu suna da sarakuna wajen sama ga 365 sun ce su ma daga Masar suka fito kuma sun ce kamar daga kabilun Kibdawa ne kuma lallai akwai wannan al'ada sai mu ce ita kasa kalmar gobir kalmar ita kanta gobir in an bi tarihin tsakar tarihinsa daga harshen girkanci ne gobir mai suna kubar mana kobir abinda kobir shine kwaba tagulla kuma a sub-saharan Afirka a dukkanin Afirka baka fata kasar gobir ta ko ina tagulla duniya gobir shi yasa ai mutanen Misra tura ka ta wannan gidan tagulla suka ce mayakan su suka fara su gobir suka fara sare wannan kasar amma da suka zo sun tar da Zamfarawa su mutanen Masar su gobirawa sun tar da Zamfarawa wurin da suka zo daga can Masar din warai sun tar da gobir a cikin wannan kasar sun tabbatar Zamfara a cikin wannan kasar to Allah gafarta malam kuma ana son a ce su ne asalin Hausawa ai tattauna ne muke ni da kai tun dalibai muke sai ku bar malamai su tattauna kansu suka ce